الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda kuka saba, a yau za mu nuna muku yadda ake haɗa wato light sensor, na'ura da ke gano haske da faɗa. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce light sensor, ta nan yadda kuke gani, wannan ita ce light sensor. To yanzu za mu nuna muku yadda take aiki. Zan nuna muku yadda take aiki. Wannan light sensor ɗin za mu nuna muku yadda take aiki. Da zarar an haska ta, ko wani haske, ko wani iri, ko na rana, ko na fitila ya haska ta, ko dai kowane irin haske, to za ta yi ƙara. Kamar yanzu yadda zan zo muku bayani, kamar yadda zan zo in gwada muku ita, kamar haka. Kun gani gashi, kun gani, kun gani, kun gani. To kamar yadda kun gani, to kamar yadda na saba, idan mutum yana so a koya masa yadda ake haɗa wannan, ga lambar waya nan gashi nan. Zai iya kira wannan lambar waya 0800 7780127. Ga mai sha'awa ya koya ko kuma yake so a haɗa masa, zai iya kirawo wato wannan lamba. Yawwa, da fatan masu sauraro wannan abu ya nishaɗantar da ku.